babu shakka cewa ɗaya daga cikinku ne wannan kisa. Amma bincike ya gaza wajen zaƙulo asalin wanda ya zama na shine makashin. Kuna ga doka ba ta so ta hukunta asalin wanda ya yi wannan laifi ne? Amma ya muka yi an ba mu san waye ba. Doka ba za ta iya hukunta ku bi ba, domin ɗaya daga cikinku ba shi da wani laifi, ba haƙƙi a kansa. Tantirai har guda 100 masu sha ba komai, amma sam ko mutum ɗaya mara laifi kar a zalunta. Wannan ita ce ka'idar doka ta farko. Zan yi hukunci ne bisa hujjojin da aka gabatar min. Ke ce kika gudanar da wannan bincike? Mai shari'a. To wannan bakin maki ne akan hukumar ku. A binciken kisan Akash an kasa gano wanda ya aikata wannan laifi. Don haka waɗanda ake zargi su biyu, Siddharth da kuma Aditya. Wannan kotu ta sake su duka su biyu. Yallaɓai da gaske an sake su duka su biyu? Kwarai. Amma waye to, asalin mai laifin yallaɓai? Ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Madam, za mu mai da komai zuwa hawa na sama. Za a tafi da waɗannan kundadakin? To. Sai da na ce fa a mai da wannan hoton gidan Siddharth. Ki hakuri madam, na sha'afa ne. Zan ba raga ya je mai da. Wannan yarinya ce? Wata 7 ana ta bincike amma ko so dai bata zo ta duba Siddharth ba. Na tambaye shi dangane da wannan yarinyar da aka samu wannan hoton a gidansa. Shi ne ya ce mun ba sa tare ta rabu da shi a dalilin mun kama shi. Me faru madam? Tunanin me kike yi? Karo na farko da muka kawo Siddharth domin yi masa tambayoyi. Mun nuna masa hujjarmu da muke da ita ta hotonsa. Ka tuna? Faidi, shin ka tuna? Kwarai madam. A lokacin, shiru yayi a yayin da muka nuna masa hoton. Sam ko magana bai yi ba, akan Husaininsa. Mun tsallake wani ɗan ƙaramin al'amari Faidi. Na san akwai wani abu da yake tafiya, amma sam na kasa taɓo shi. Wai mene tsakanin spetan yanki da Siddharth? Halo? Ya muni ke magana. Ƙaramar speta ofishin MPP. Na'am madam. Ka bar labarin wata yarinya wacce da a kashe sota da kuna makaranta. Kwarai. Ya ne sunanta? Mahima. Kwanaki 5 kafin kisa. Ya kamata Mahima ta kasance a kurkata bikin ƙawarta, amma bata je ba. Na yi ta jarraba kiran wayarta, amma koyaushe na kira sai in ji waya a kashe.